an tashi lafiya. Sai lafiya Ciyaman wai dan Allah ya fi ba bani boca na ba fa. ina wani sakatare. Nawa ne ciyaman? 10 ne. 10 ne. To yanzu na je wurin shi na karba kenan. Je shi ka asa. To shikenan zan je in karba dan fa ba abun fa wallahi ciyaman. Wallahi ciyaman akwai matsala. To nagode ciyaman. Abu mu je fa. Insha Allah yau. Assalamu alaikum. Amana ce ciyama abba. Ciyama ko Allah babban yarinya iko Allah ki ji dadin ki. Yari bai aka yi ne. Allah gamji aka yi ne ke. Labani yake kowa ma yake ne. Aka yi ne. Sakatare ba ni boca na mana. Ya kamata abin boca ta nayi mace magana ya ce in zo in same ka sakatare to kaban boca ta ciyaman US. Dan ka saba ciwon boca. Duba littafin dan ni wannan karin ba a ciwon boca ba. Ya ce in baka boca ko? Kaban dan wallahi wannan karin ba a ciwon boca ba. Kawai dan an ga mutun na da hakuri. Nawa ne? Ya gaya min kuɗi na ya ce min boca ta ko ya dai ce min 10 ne in zo in karba wurin ko 10,000 ne aka samu jiya ko nawa ne. Amma ni ho biyar ne ka na rima ka bashi biyar din. To ni gaskiya gwara hada boca na dan ni ba zan iya hakuri ba. Biyar. Ina da shege nake na rantsa da Allah ya ga saboda ka ta yawo ka ta yi. Kamar ya dashi wasana ne me kana sa shi da ciyaman ya ce maka hukunci da haka. Wannan ai zalunci.